ka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki sannan ka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki mai gari kake sai ka ce babban sarki ruwan dare gama duniya babbar giwa sannan ka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki ko sun fi gaban dare ba su kai ba ko sun gudu za ka je ba su je can ba ko da tuni an fashe ba don kai ba tuni kai gaba kadara ga wasalamun baya salamun gyara kintsi. Allah ya taimaki mai martaba. Na gode. Akwai wata magana da take cina a zuciya. Tun jiya nake son na gaya ma amma abu ya gagara. Ina jin ka hasken fada, wace magana ce ka zo da ita? Wata kan mai martaba. Kana zaune da mutum yana cin dunduniyarka. Kamar yaya kenan? Waziri kenan mai martaba. Waziri? To me faru? Jiya ya je cikin unguwa siyan dan wake. Na ce a gidan mai martaba ba abinci bane ba ko kuwa ka fito siyan dan wake. Yake cewa ai mai martaba mulkin da yake baya adalci don haka zalika ma yi ma so yake Paris. Gyara kintsi. Wazirin ne ya faɗa haka, ni waziri zai wa haka? Kwarai da aniya. To lalle ko sai na ɗan mataki, kai ba ma wannan ba dama fa buri yayi kama da mutum. Saboda jiya na ga na bada labari a fadan nan na ga waziri yana babbata mun rai yana cin magani, to dama ban samu so nake in ji ba a si. To kuma gashi ka zo mun da wannan magana, kaga dole in yi bincike, lalle zan ɗau mataki akan waziri. Shugaba mai adalci. Allah ya taimake mai. Allah ya taimake ka. Amma lafiya ranka da Godiya nake. jiya wannan labari akai ka san jiya ban zo fada ba. Kwarai. Saboda labarinka yakan nishadantar da mu saboda gaskiya ka. Gaskiya ne. Ai inda batu na gaskiya ne. To fa ba ma ta wasu ba ma ta ba ta wani ma na faɗa ta faɗu. Gaskiya ne wannan. Allah ya ja da ranka. Na gode. Allah ya kara ma lafiya. Labarin da aka yi jiya, muka labarin da aka yi jiya. Ka san kafin samu wannan mulki da ba fata ke ne ni. To inda nake zuwa fatauci Allah ya kai mu wani gari. Garin na abun ya ban mamaki ya mutukan daure mun kai. Bayan da abun al'ajabi da na gani kajin garin kukan awaki suke. To sai ma kuwa Gaskiya ne. ko ba haka bane? Haka ne. Ce na haka ne ko? Gaskiya ne. Kuma abun iban mamaki saboda tsananin yunwa a garin. Kaga dai fatake ne mu ko ina tafiya ta kan kai mu. To da muka je wannan gari abinda ibin mamaki nan ba za ka ga wasu in sun yi rago shinkafa ko tuwo a dinga dima ana shanya ba ana wannan ana jika a dafa shi. To su babban abun al'ajabin da ibin mamaki a garin koko naga suna shanya koko Ƙara lafiya. koko Ƙara lafiya. kullun kanwa ko kaudasa suke yi. A gaba na aka yi, Allah ya taimake ka. Muka je da san kira gari. Allah ya taimake ka. Muka je da san Ni kira ma gari. heda ne. Ba haka bane ba. Haka yake mai martaba. Haka yake mai martaba. An gama. A ci mutuncin sa yanda ya sawaka. An gama. Allah ya ja zamanin karan kai dai. Allah ya ja zamanin karan kai dai. Allah ya ja zamanin karan kai dai. Sarki yana godiya waziri. Mai martaba. Wani abu ya faru a garin nan mai martaba. A garin nawa? Kwarai da gaske. To wani abu ne wannan? Nan na taho zan taho fada. Ranka ya daɗe. Ina jin ka. Sai muka haɗu da Shehula. Shehula. Eh. Shehula na fuskanta dai. Shi dai ma ranka ya Ina daɗe. jin ka na gane Shehula. Muka haɗu da shi da ɗansa jina-jina. Dan gidan Shehulan? Kwarai da gaske. Yaron nan mai dingishi. Shi dai To ina jin ka. muka haɗu da shi Yake ba ni labari cewa ai kare ne ya ciji ɗansa. kare ne ya ci dan gidan Shehulan. Karen kamaye ba yana tara kannuka ba? Karen kamaye. Kwarai da gaske. To kaga wannan shine karo na 13. A garin nan. Kai ni fa kamaye ya ishe ni a garin nan. Allah ya taimake ka sarki. Godiya nake. Kamaye ya ishe ni a garin nan saboda kamaye an kan karasa ba dai ba su ba ni ba. Allah ya kara ma lafiya. To godiya nake. Allah ya kara ma lafiya. Godiya nake. Allah ya ƙara ma Godiya nake. Allah ya ja da ran mai martaba. Godiya nake. Wannan adalcin ka ne. Hukuncin da zan dauka akan kamaye Gaskiya ne.
zan saka malam liman tunda shi ne mai dan ilimin boko a garin karkaran nan. Gaskiya ne, gaskiya Zan sa in rubuta takarda a kai wa can hukuma birni. Can birni su zo su tafi da shi. Allah ya taimake ka sarki. Godiya nake yi. Allah ya taimake ka. Allah ya kara ma lafiya. Amu. Allah ya kara ma lafiya. Amu. Allah ya ja daren mai martaba. Amu. Wannan mulki naka a garin nan shi yasa ake koyi da shi. Gaskiya ne. Shi yasa garin nan namu yayi suna. Mutane suke koyi da mulkin ka mai martaba. Yanzu ina garin gangare. Eh, Mai garin su sun kone. saboda rashin adalci. Baya musu adalci. Baya musu adalci. Allah ya kara ma adalci. Amu. Godiya nake. Me ya amfanin su sangami a fadan nan? Ina jin ka. Mai martaba yaron nan in ya ji labarin ka samu liman ya rubuta takarda ka aika da ita birni zai iya guduwa ya bar garin nan. Gaskiya ne. Wannan haka yake hasken fada. Allah ya taimaki mai martaba. Gaskiya ne. Kan din ya ta nuna hannun makawo. Wannan gaskiya ne. Allah ya ja zamani sarki. Wannan shawara ta hasken fada ta yi. Ta yi gaskiya ne sarki. Ina sarkin dogarai. Allah ya kara ma lafiya. Amu. Ka tashi ku tafi da kai da sangami. Duk inda ka mai yake. Allah ya taimake ka. Kai ko a mace ko a raye ko a rugurguje Allah ya kara ma lafiya. a kan ka mai. Allah ya taimake ka sarki. A kan ka mai. A kan ka mai. Allah ya taimaki sarki. ko sun fi gaban dare ba su kai ba ko sun gudu za ka je ba su je can ba kuma da tuni an fashe ba dan kai ba tuni kai gaba ka dara ba su cimma ba sani ka gama duniya babbar